zawarawa idan kuna samun wannan opportunity bai kamata ku yi lose din shi ba kafin wani mijin aure ya zo, saboda hakan shi yake ka mijin. Biye wa mazajen da basu kamata ba su suke hannun masu auren su zo. Ba cinyewa bane dan kin rasa aurenki ya zama na yau an jaki can an jaki nan ko kuma ana dandazo a gurinki, to faduwa ce a ciki, asara ce, shi dan ne kawai, ba farin jini bane, wallahi jarabta ce. Masu kallo da sauraron mu assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na akwai dama. Shirin da ke tattaunawa da wato fitattun mata har ma da maza waɗanda suka shahara ta wasu fannoni daban-daban waɗanda suke taimakawa a rayuwar al'umma musamman ma marasa ƙarfi har ma da gina rayuwar matasa. Har kullum sunana Mustapha bin Adam da ke shirya ya gabatar, kuma cikin yardar Allah a wannan makon a wannan zaure namu mun karɓi bakuncin Hajiya Sa'adatu Shehu Uba Sharada, shugabar gidauniyar Afnan Foundation, wadda da ita ce za mu tattauna a cikin shirin namu domin jin irin damarmakin da mata da matasa suke da shi a ƙarƙashin wannan gidauniya tata, har ma da yadda suke gudanar da aikace-aikacen su. Alabashi idan dama yayi za mu ba masu sauraron mu dama domin su shigo su mata tambaya kai tsaye. Hajiya, za mu so a yi sallama da masu sauraro, kuma barka da shigo a cikin zauren namu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To Hajiya, kamar yadda na gabatar za mu so a ɗan yi mana shimfiɗa akan shi wannan gidauniya take ta Afnan Foundation, akan taya aka samar da shi, sannan kuma menene dalilin da yasa aka samar da shi, kafin mu zo mu ji aikace-aikacen da kuke a ita wannan kungiya. To, da fari dai sunana Sa'adatu Shehu Uba Sharada, wadda ni ce wannan CEO ta wannan kamfani, wanda wannan kamfani kamar yadda ya ce a fara shimfiɗar farko ya fara daga Afnan Investment. To a cikin wannan jagoranci na tafiya Afnan Investment, cikin ƙudurin Allah har aka fito da wannan site na Afnan Foundation. Ala kulli halin duk inda na tashi magana zan yi magana tushe daga gida. Mun samu wannan tagomashin tafiyar ne, kuma tsarin al'amura da kuma kowane tsuntsu da ake cewa kukan gidansu yake, to ni ma na kukan gidan namu nake. Mun taso a irin wannan faɗi tashin wanda mun tarar da mahaifinmu ya kawo abubuwan ci gaba da dama. To a bisani nan da muka samu da akwai yayana mai suna Mustapha Shehu Uba Sharada, wanda shi ne ya ƙara ɗora ni a cikin wannan layi na wannan tafiya, wanda da farko dai da muka ɗan fara yi da shi kafin nawa kamfanin ya fita, na samu wasu experience wanda shi ne ya kai ni har nima na tsaya da kafofina. Shi ma kamar yadda na ce daga gurin mahaifi ya zo gurin wa, ni ma na zo gurin wana, ni ma a yanzu ni ma nake da tsayuwar nawa kamfanin. Ala kulli halin duk inda taimako yake da kawo ci gaba, shi gidanmu ya sani. To da na fara samun wannan abin daga gurin dan uwana, abokin aiki na, to ni ma sai ce yau ya kai matsayin da ni ma ya kamata a ce na tsaya da kafata. To wannan ita ce shimfiɗa. Da tare kuke, sai daga baya sai aka yaye ki. Ni ma aka yaye ni. To me ja hankalinki daga kamfani kika ga ya kamata ki samar da gidauniya? To ai shi ne kamar da na gaya maka cewa Afnan Investment, Afnan Foundation. Tsarin shi ma daga haka ne. Idan muka tashi da akwai Shehu Uba Sharada Foundation. Babana yana da makaranta da ake koyarwa, ana karɓan wasu kuɗaɗe ɓangarori da dama. To mu ma haka da yake shi ma wannawa, shi ma haka muke irin ya buɗe gurin entrepreneur training haka center wanda ake yawa koyar da sana'o'i na maza. To sai ya fara cewa tunda ni ma ina da wannan experience din, ina yin sana'o'in mata, ya kamata ni ma in samu wani site a fara yi da ni. To sai na zauna under wannan kamfani nashi na Mustapha Skill and Acquisition Center din nan. To a haka dai muka dinga samu, ina ta dan samun training daga gare shi
har ta zo da ni kuma sai na zo na fara gurin nima nawa sana'o'in. Ina yin tawa sana'ar a hankali tafiya ta kai da nima daman muna da site ɗin da idan kana da ƙarfi ga inda zaka, in baka da ƙarfi ga inda zaka. To a wannan tsarin wanda Mutsafan yana da nashi site ɗin da yake yi, to nima sai na ce to ya kamata ita ma Afnan Foundation Afnan Investment ta fitar da Afnan Foundation. Abin da ya ja ra'ayinmu daga irin wannan tafiyoyin ba wani abu bane, zaka zo ne yaro yana so yayi abu amma ba shi da yanda zai yi saboda tsadar yanayin yawa. To wannan dalilan shi yasa muke iya fitar da cewa da mai ƙarfi da mara ƙarfi. To idan ƙarfinmu ya gaza a wannan organization da muke gudanar da abubuwa, shine muke neman gwamnati ta sa mana hannu saboda dama mun nuna cewa ga iya abin da za mu iya. To daga wannan abin da za mu iya, to tunda mun fitar da iya abin da za mu iya, sai mu nemi gwamnati ta sa mana hannu tunda dama ita ta al'umma ce. To haka wannan tsari yake. To a shimfiɗa da yake kin nuna cewa shi gidauniyar ɗan uwanki kamar maza ake koyawa, yake koya sana'a. To ke kin ware, ke ma da yake mace ce, kin ware ƴan uwanki mata ko kuma ke ma har da mazan kike koya? To dai gaskiya inda mu tarbiyyar tsarin gidanmu ya tafi kusan haka ne, shi ma abin da ya sa ni na ja wannan tafiya saboda activities ɗin da yake na mazan ya fi bawa ƙarfi a lokacin. To amma tun da ni mace ce ina da wannan talent ɗin na son in ga cewa na yi irin wannan abubuwa, shi yasa sai ya bani ƙarfi a coordinator ta site ɗin mata. Duk inda za a ce activities ne na mata to ina jagoranta. To shi yasa ni duk inda zan je nima a wannan tafiya, saboda ko babanmu ne zai zo guri zai ce ga gurin mata ga gurin maza. To mu wannan gaskiya wannan tsarin haka muka taso shi. Dan haka shi yasa kuka raba shi ya dauki bangaren mata yawa. Kuma har yanzu ba hakan take. To misali kamar shekara nawa kika dauka kina gudanar da wannan aiki a karkashin wannan foundation naki? A karkashin na foundation din? Naki na kanki. Na kaina gaskiya na ja wajen shekara 5 kenan. Masha Allah. Shi an yayi dubannai kenan. Masha Allah. To mu zo ga bangaren aikace-aikacen da kike yi a karkashin foundation din, misali ko sana'o'i ko ciyarwa ko tallafawa ko ma abin karatu da makamantansu. Kamar da me ita wannan foundation din take yi wanda mutane suke amfana? Abin da suke amfana, suna amfanoni da sana'o'i na hannu na mata. Na biyu kuma tallafi dangane da masu rauni wanda suka gaza wajen irin nakasa ko ciwo ko kuma rashin ciwo nakasa haka ko kuma rashin muhalli. To muna kokari mu ga cewa kowa a cikin wanda ya kama na kokanmu in dai ba an gama bato ba mu samu bane. Bangaren yawa bangaren ciyarwa ga masu rauni wanda ba za su iya samu ba, especially lokacin Ramadan feeding din nan da ake, wanda duk samun ka kana rasawa kuma lokaci ne na ibada. To samun ya ragu ba kamar da ba. To shi ma nan muna kokari mu ga cewa an samu wani amfani wanda zai amfanar da al'umma. To mu dauka ɗaya bayan ɗaya domin ki buɗe yanda abin yake. A wannan sana'o'in da ake koyarwa na hannu ga mata, kamar waɗanne irin nau'ikan sana'o'i kike koyarwa? Kamar dai ana gani na san kwalliya ce. Akwai fashion. Akwai fashion. Muna koyawa, sannan irin haka event planning haka, sannan wajejen makeup, salon da beadwork na mata haka da ake yi, turarrukan wuta, mai shafawa da su air freshener haka, bangaren girki catering class haka. Masha Allah, kikan yi gyaran aure kenan. Su haka dai duk ake lallaba, sai kuma kullum muna duba mu ga menene yafi karfi kuma me aka fi so kuma me babu shi wanda za mu kawo. Haka tafiyan yake. To shi wannan bangaren koyon da sana'o'in, kamar waɗanne irin mata kuke koya? Kuna koyawa marayu ne kaɗai ko kuma a'a duk marasa ƙarfi kuke koya? Sannan 'yan mata ne kuke koya ko kuma har da matan aure ma? Kamar yanzu duk macen da ta gama makaranta
abinda muka fi tunanin ta fi tunanin kwakwalwanta me za ta yi kafin ta tafi college ne ko university dai haka. Makarantar gaba da sakandare. Yawwa to nan gaskiya muna site mu da tunanin mu ga cewa to yanzu mai analysis mutane nawa ne yanzu a Kano wanda suka yi graduation ko kuma ya wanda suka gama ma su ma still dai karatu kafin su samu aiki. Tunda rashin aikin yi shi yake ba mata gaskiya matsala. To wannan shi yasa muke ba da wannan damar cewa daga wa'annan masu wannan shekarun zuwa har wanda ya kai da ya gama karatu ko yana kan gani yadda zai shiga karatu in yana da chance ya zo ya amfana da wannan. To misali kamar zuwa yanzu akwai adadin matan da zaki iya lissafawa kun koya wa sana'o'i wanda yanzu suke dogara da kansu ƙarƙashin wannan foundation ɗin naki? Gaskiya ba zan iya faɗan adadin su ba don mata dai iya mata don last graduation ina da ne akwai ma yawa su mata da ne graduation din su wajen almost mutum 300 a Kano. To wasu ma ɗalibai ma guda ɗaya ma kenan. To wasu ma sai na tafi wallahi fuskar su na manta sai yanzu ana anti sai ce to Hajiya baya ga lambar waya yanzu duniya a tafin hannu take. Akwai wasu handles na kafofi na sada zumunta wanda za a iya bibiyar ki akan aikace-aikacen da kuke ko kuma mutum ya nemi wani ƙarin bayani dangane da abin da kike? Akwai TikTok handle ɗinmu, akwai Instagram wanda direct wanda za a same ni za a ga yan sa Afnan Investment. To duk ina yin posting ni nake ma gudanar menene nake kula da handle ɗin da kaina. Akwai kuma na wanda suke tare da ni PS ina to zaka ga an sa Afnan Foundation to su ma duk dai link ne wanda akwai Instagram akwai TikTok har Facebook handle ma da akwai. Kamar kina da website ne? Tukunna dai muna process ne. To wacce lambar waya dan sake maimaita saboda masu waɗanda ba su je ba a baya sai su kara ɗauka. To akwai 080 61 99 0707 sannan akwai 070 81 96 65 91. Ita wannan ta WhatsApp ce kenan ko? Ita ce ta WhatsApp code din nan. Kuma wancan kira ne za a iya turo da sako kai tsaye. To yanzu Hajiya wanne shawara kike da shi ga zawarawa musamman ma irin waɗanda suke fuskantar kalubale ki ga an dawo gida aure ya mutu sun zo gida tsangwama a wurin iyayensu ki ga ana cewa tun da kin kashe auren sai ki zo sai ki zauna mu gani sai ga taimako ma da ya kamata a ce iyaye sun mata sai ga ana janye mata subsidy daga gida sai ta fita ta nemo abin da za ta ci ta kula da yara wani lokacin kuma ki ga al'umma a dinga yi mata kallon tana yawon ta zubar bayan babu wanda ya shigo ya taimake ta. Idan aka ce ga wannan tsari da kika fito da shi ta yaya za a yi irin waɗannan mata ya zamanto cewa sun dogara da kawunansu domin kaucewa irin waɗancan kalubalen da zawara suke fuskanta? Gaskiya ina da wannan tsarin kuma akan shi nake kamar every year ina fita da slot na mata 500 wanda free ne. Form din yana zama na cewa kamar yadda na gaya muka cewa foundation wancan Afnan Investment normal haka mace tana iya zuwa ta registration duk wannan skills din da muke akan 30,000 50,000 amma irin wa'annan marasa raunin wanda muna cire musu cewa cikin kudin form din su 1,000 certificate din su 1,000 kuma wannan muna engaging gwamnati ta shigo don ta tallafa ta ba su jari. Abin da yasa muke cire wannan certificate da form din zamu ga cewa wa yake da interest saboda ita al'umma tana da wani abu lokacin da ka zo musu da abu gashi fa baka sani ba baka sanya za ka yi ba ko a ina ne ina gaya cewa mata ku je ku gwada. Gwadawa ita ce take sawa ko dan zama ko baki sani ba a wannan mu'amalar a cikin wani za ta ce ina sai da kaza kina sai da kaza wannan zaman da suka ita makaranta in kika je ta ba iya ilimi kake koya ba akwai mu'amala kuma da ta zauna a daki instead of shedan ya kama ta tunanin kawai ko especially handles din nan da suka yawa zaki zo kullun sai dai ki sa data ki zauna shi mai siyan data kin siya data ke kuma me kike siyarwa kullun tunanin ki sai dai ke ki karar ba shi ki ya karu da ke ba ki karuwa da shi to amma kina zuwa kin je kin makaranta kin samu wani abu da zaki zo handle ɗinki ki sassa to kin ga ke ma kin karu da shi maimakon shi kadai ya karu da ke to wannan damar
idan suka same ta za ta amfanar da su. Tunda menene har idan aka kawo form din nan direct aka ce na rarraba form, na sha rarraba form free a cikin idan na fitar da 500 bai fi 100 ne za su dawo ba, saboda sun ga abin kamar ya zo ne ya yi arha da yawa. Amma idan na sa wannan prices din sai kaga an samu more, saboda menene wannan ne zamu ga cewa ga wanda suke da interest a ciki har sun iya zarar wani abu sun bayar, to ya kamata a dan jasu yawa karfi in jarin ne ma ya kamata a basu. A cikin wannan tafiyar da muke muna da classes da muke wanda za muke yin attendance, wanda zamu ga su waye suka fi zuwa da wuri, waye suka fi mai da hankali, har tun da aka fara basi ba idan za a ba wannan 10,000 to suna su zai zama 20,000, saboda yanayin effort ɗinka ƙarfinka shine za mu ƙarfafa maka yawa yanayin jajircewarka. Idan ya zama na cewa mai rauni ne kai ka rauna na kanka to fa ba za ka je inda za ka je ba. Na taɓa fen ɗin budurci, na zo na yi na aure, na zo yanzu ina na zawarci, to ya aka ni na bambanta da ku ba za ku zama iri na ba? Duk lokacin da kika tashi a rayuwarki ya zama na cewa kina tunanin me zan yi yau, kan lokacin nan 24 hours din nan ya tafi baki amfanar da kanki ba, ballantana ki amfanar da al'umma. To mata zawarawa idan kuna samun wannan opportunity bai kamata ku yi lose din shi ba kafin wani mijin aure ya zo, saboda hakan shi yake ka mijin. Biye wa mazajen da basu kamata ba su suke hannun masu auren su zo. Ba cinyewa ba ne don kin rasa aurenki ya zama na yau an jaki can an jaki nan, ko kuma ana dandazo a gurinki, to faduwa ce a ciki, asara ce, shi dan ne kawai, ba farin jini ba ne, wallahi jarabta ce, saboda a cikin 10 nan babu na kirki kuma babu na auren. Amma idan Allah ya sa kika zama kika zama kamila yanda ya kamata, ai ina tare da su muna samun discussion tsakani, muna orientation. Idan kika zama haka zaki ga ana ta request, saboda wani ilimin nan naki, tunanin nan naki, saboda ita rayuwa aure idan aka dauki aure fashion ai ba shi bane, yana karewa. Amma dole ka samu root inda zaka zauna auren, saboda samun 'ya'ya na gari, tarbiyya ta gari. To idan uwar bata zama kintsatsiya ba, ta fito ga abin da ta fito daga gidan aure, kafin ta aure an ce baki da hankali, yanzu kuma kin zo kin yi mu'amalar uwa, saboda ko baki haihu ba ai kin zauna a matsayin cewa yau kin ja wani jagoranci. Ai mace a gidanta jagora ce, ko mijin ma ba yawa ba za a ce a karkashin ta yake ba, amma ita take jagoranta al'amarinsa. To amma ya zama na cewa idan kika zo ki zo wadda duniya cewa ke uwa ce, a wannan lokacin sai ke amfani da wannan damar na cewa kin kawo wani ci gaba a cikin tafiya a al'amari. Yanzu a shekara 2 nan da na rasa aure na yi abin da yanzu na yi misin karatu na. Lokacin muna tare da mijina ya hana ni in ci gaba da karatu, sai na zo na fara sana'o'in nan ina yi a gida. Yanzu ina level kusan 2 ne to 3 a university da nake zuwa. A bada kace kin shiga jami'a? A da na yi misin ban kammala ba, ina kusan going to level 3 na datse karatu. To kuma yanzu ina samun wani opportunity sai ce to ai ba kamata ya a ce kullum ina tafiya gidan biki ba ko gidan, kamata ya ce na koma makaranta. A ciki akwai certificates din da na samu wanda programs ne na je na shekara 1 shekara 2 akan wannan activities din da nake koyawa na entrepreneur abubuwa. Duk inda na gani ban san iya yanzu certificate din da na mallaka ba a shekara 2 nan. To abin da ya kamata ni kenan, ga sana'o'i ina gudanarwa, ga foundation ina na bude, daga kuma matan da suke ƙasa na wanda ban san adadin samun su ba, manyan mata iyaye ma wanda muna iya zama da su in ce Hajiya yi kaza yi kaza, saboda su kansu a irin wannan tafiyoyin da ake tare a irin su ana samun mabarata irin masu baran nan. To abin da ya sa irin wannan yake karfi yake ƙara tsauri ga manya, 'ya'ya sun taso bara, iyaye sun taso bara, to haka ake ta haifar da wannan barace-barace. To ni ko mace ta zo neman tallafi a gurina ba lokaci ɗaya gaskiya nake mata ba, sai na ɗan yi assigning ɗinta wasu al'amari da dama wanda ina so ta ma fara gane wace kanta. To wannan dama ya kamata matasan zawarawa kamar mu haka, ba mu zo mu ai harfar da fitina ba, mu zo mu ne raye-raye, mu ne kiɗe-kiɗe, mu ne gidan biki, mu ne gidan suna, mu ne cakuɗin munafuncin unguwa, waccan mijinta ya mutu, wannan mijinta yana da rai, mu ne gidan suna. A'a, me ya kamata mu ƙara samarwa da al'umma
wanda za su amfana baki ɗaya a matsayin mu na iyaye. Shine shawarar da nake bada, idan wannan opportunity Allah ya sa kun samu ku shigo wannan organization din wanda za ku amfanar da za ku samu sana'o'inku, sannan a ciki akwai orientation kamar wanda muke yanzu haka, wanda za a gaggaya muku shawarwarin da ya kamata ku rike kanku, sannan kuɗin ma idan kun ga cewa ya za ku yi, ba a taɓa ban jari ba kuma ina da jari duk wannan gwagwarmayar. To sai ki ce wai in ba ki jari ba za ki ba, ko in ba a kai ki makaranta ba, ni ba sai dai zuwa da babana in ce ba baba samun hannu a kaza, na samu abu kaza kawai. Tun yan gidanmu ma suna turewa, ba a son harkan nan da nake waye a ce kaza, ko tafiya zan yi sai a haɗa da maza 4 ko 3 amma sai ta kai yanzu har na kai cewa sun ga cewa fa abin da nake fa na zama ni cewa duk da dai an ce ba a barin mace haka, amma tsayuwar na fara tsayawa da kafata, saboda tunani na ba wannan tunanin bane. To haka kuma zai zama na cewa idan ana yin mummunan zato to ku ba da kyakkyawan zato. Kyakkyawan zaton nan shine za a fara cewa a ashe waccan duk fitar da ko za a yi ta zagin ki a unguwa a ce fita kike yawo kike waye, duk ran da aka ganki kina zuwa za a ganki da ɗalibai ko a ganki cewa ga abin da kike, sai ya baiwa Allah na mana ta zaginta ga abin da take, ashe wannan abin take kaza, ranar sai ya zame miki kuma alkhairi. Me kun ana miki mummunan zaton cewa kai kina kaza kuma kina zuwa a same ki akan wannan abin da kike yi, to me kake gani? Ai cewa ta tabbata kenan. To abin da dai shawararin da dai zan bada a takaice cewa idan kun samu wannan dama, gaskiya a tafiya ta akwai al'amura da dama wanda wannan ba komai bane na zama ma a samu discussing tsakani, ko da wannan kuka samu kuka san meye kanku, to kun gama amfanin cin rabin tafiya. Ragowa kuma za mu bar mu Allah ya shiga cikin al'amarinmu, kuma mace ba lalle sai tana da jari za ta yi kasuwanci ba, ke kanki jarin kanki ce, jikinki ma jarinki ne, fikirarki tunaninki ya fi komai jari a gurinki. Kamar da ka faɗa kwalliyar nan dai. Na'am. To misali tunda dai duk wannan batu ake akan yan uwa mata, a wannan foundation din akwai wani tanadi da yake da shi na samar da wani zaure wanda zai dinga faɗakar da matan da su kuma suke cikin gidajen auren su ba su fito ba, kamar zamantakewar aure da dogaro da kan, kamar yadda muka faɗa ba wai sai kin fito daga gidan mijin ba kuma ki fara waɗannan tunanin, a'a tun kina gidan gidan akwai wani shiri da kuke yi na samar da wani zaure da za ku dinga ilmantar da irin waɗannan mata da su. Ina kusan kwatance da kaina cewa da na rasa karatu, duk da dai karatu a lokacin ba shi yake kasa na abu, sai dai ya kama ka tunani da lissafin me ya kamata kai. Ina rasa karatu sai na fara tunanin ya za in da sana'o'i na. Ai kina gidanki ba sai kin je ko ina ba, zaki kafa sana'arki daidai abinda ra'ayin mijinki yake, saboda duk wata dama da zamu baki bai kai dama aurenki ba, kuma duk abinda zaki samu bai kai wannan rayuwar da kike ciki ba. Abinda dai shawararin da zan bawa cewa wanda suke cikin gidan aure, ko ya sana'o'inku suke, kar ku raina su, ku ci gaba da yin su, kuma a cikin yin wannan Allah zai dinga kawo muku haske a cikin al'amarinku, wanda idan kika zauna rashin abin yi yana iya sa mace da namiji shiga sabanin matsala, amma idan kina da abin yi kamar yanzu shi sai kiga ya bata miki, amma shi ya fita waje ya samu farin ciki, ke kuma kina cikin gida. Amma yau in kin san cewa kina da customers, in wani dan uwanki bai zo ba ko kuma wani naki na jikinki bai zo ba, Allah sai ya kawo miki customer ki da zaki zo kina zaune ya sa miki farin ciki. Lissafa kayan nan ko ba a baki kuɗi ba, ya fi ki zauna da miji yana faɗa kina faɗa, saboda wannan lissafin kina tunani in ya faɗa ma ya faɗa sai ki ce to ai ni haɗa packaging nake zan sallama customer, sai ki ce ma in yana ma rigima sai ki ce to ranka ya daɗe sai haƙuri, ai magana ta ƙare, saboda me ki ga wadda za ta kawo miki kuɗi, wannan rigima ta tashi. Amma in ya zama ne cewa kawai sai ki zauna ki sa shi a gaba, surutai maganganu waye kawai ce mace ta yi defending na kanta, kuma duk wanda abin da yake da shi ko a gidanku ne ko na mahaifinki ne, naki shine naki. Kuma sauyin rayuwa ko ba ku rabu da miji ba, akwai mutuwa. In mijinki ya mutu an barki da 'ya'ya, ko yana da abin duniya, baki san yadda zaki ki juya wannan abin da ya bari ba, baki da lissafi baki da tunani, to daga nan duk wanda zai shigo al'amarin ki, tunda ke ba yar gwamar bace, ba yar fatsi tashi bace, ba yar tunani bace, sai dai kullun an kai miki, in ba a kai miki ba ki bi shi da maganganu,
kullum in bai yi ba ki ce bai iya ba. To idan ya zama na cewa kin tsaya kin san me ya dace, dama kina cikin wannan, to koya canjin al'amari ya zo miki, in rabuwa ce Allah ya kaddaro ta ba ma fata, idan kuma ta rashin rai ne to dan adam dama kullum a cikin haka yake, yau kana raye gobe baka nan, to kin san yadda zaki tafi da al'amari, duk da dai ba mu san gawa fara ba, ku kuke guduwa kuke barin mu duk gashi mun yi. An ce kuna da son zuciya, mutum ne an tashi ku ce maza za su mutu su bar ku. Ai ba wai son zuciya bane, ka gane yanayin al'amarin ne haka Allah ya kadarto. Kusan mejo zaka gani mace kafin namiji ya mutu zaka ga ya mutu ya batta da 'ya'ya, shine zaka ga marayun ma ai suka fi karfi, tunda yanzu a cikin marayun mu maza mata kai wanda muke tare da su zaka ga duk matan mazajen ne suka rasu, suka bar su da 'ya'ya. Wani yana da karfi da kanan mata shi kenan ta shiga wani hali, saboda mace tana da wani raunin lissafi, a cikin kaso 10 in abu ya zo mata ɗaya sai ya dagula mata tunanin ta tara, tana da tunani fa na tara fa masu amfani, amma in bata samu wanda zai kai ta inda ya dace ba wallahi sai ya lalata tunani tara. Ai yanzu abin da yake bata matan ma kenan. Ai da za a samu wanda za su dinga dora su akan hanya tsari, wallahi mata da yawa da tarbiyyar su, kamar aikin da kuke yanzu, yawa da tarbiyyar su, amma sauke tunani. Mu mun haɗu da iyayen gida da suka ba mu tarbiyya, suka nuna mana gwamarmaya, suka nuna mana rayuwa, suka nuna mana da ana cewa wai manya suna bata, 'yan siyasa suna bata mata ko suna waye, a'a mu gaskiya ba za mu ce wannan ba, don tarbiyya suka nuna mana, sun nuna mana cewa mu tsaya da kafofinmu kuma mu abin da ya kamata, kuma duk abin da za mu ka musu cikin ladabi da tarbiyya. To wannan shi yake ƙara sawa cewa 'ya'ya mata su jajirce, su tsaya akan tsarin da ya kamata. To lokacin namu ya fara kawo gangara, akwai sanarwar da na gani a satin da ya gabata cewa kin yaye ko kuma kin ware wasu adadin mutane kimanin 500 ɗaliban a makarantar islamiyya da na boko waɗanda zaki koya waɗannan sana'o'i. Shin duk shekara kike fitar da irin wannan adadi kamar yadda na jikin faɗa a bayanin ki, ko kuma a'a akwai wasu da suke kawo tallafi ki ware iya waɗannan mutanen ki koya musu? Ya danganta da yanayin yanda abin ya juya. Wani abun zai kai shekara, wani ba zai kai shekara ba. Kamar yanzu in tallafi ya zo muna requesting akan cewa na wannan adadin, tunda batch muke, akwai first batch, mun yanzu 'yan batch 'yan farko sun manyan graduation ɗinsu sun koyi sana'a amma ban ba su tallafi ba. Yawwa, to yanzu shine a ciki wa'annan wanda suka gama islamiyya da makarantar boko su ma ga su kusan mutum 300, to kaga ana magana mutum 600. To amma a ciki dai wanda muka rairaye wanda za mu ga cewa ya kamata a kai su gurin da ya kamata, to suna nan. In ka fahimci me nake nufi? Na'am, na fahimci. Akan jarin da ya tsaya ya kamata a tsaya. Wasu kuma iya sana'a suka amfana da ita. To haka tsarin wasu ba wai lalle 500 din sai sun samu jarin ba. Na'am, na gane. Wasu daga ciki ake warewa. Kamar yanzu mutum ya zo kawai ya ji an ce za a bada jari, sai ya to jarin yake hange. Ba lalle ya tsaya ya kamata ba. To amma sai mun zauna mun maida attendance din nan wanda suka zo, kuma muka ga suna da son abin, to dan gwamnati ta tallafa ta kai su gurin, kaga ai su suka dace. Kai da ka mai da kanka ba wani ba, kai ka mai da kanka cewa mai rauni ne, sai tunaninka da wannan lissafin zaka ga ran da rayuwar za ta zo wancan ya sauka. Ai ita rayuwa tenuwa ce, in tsarin ki kyau, in tsarin ki ado, in tsarin ki kwalliya, to komai zai wuce, amma ilimin ki da tunanin ki da lissafin ki su ne ba sa karewa. Duk inda za a zauna za a ce za a yi magana da masu lissafi, da masu tunani, da masu kaci gaba a cikin al'umma, to ko tafiya kike da sanda sai an neme ki. To shine wannan abin da ya kamata mata su sani. Masha Allah. To shi wancan slot da kike warewa na duk shekara, kamar yadda kike faɗa, kawai kina ba da sanarwa ne mutane su zo, ko kuma a iya waɗanda suka san ki ne kawai suke zuwa su nemi waɗannan abun ki ba su tallafi, ko kuma kina sanarwa ne a gari duk masu sha'awa su zo gashi kin ware wani adadin? Ina sanarwa a gari, amma yanzu kaga wannan masu makarantar islamiyya, babana ne yana zuwa makaranta sai ga mata kusan 200 sun gama makaranta islamiyya. Ya kalli matan nan ya ce to yanzu ya za a yi, dawa za su ci gaba da karatun hadda? Ya ce to ai ba iya hadda ne ya kamata a ce sun tsaya ba. Akwai 'yata da take da wannan senta din, za ta zo
ta yi visiting ɗinku da komai ku samu kamar yadda muka samu da malaman da komai da ɗaliban ta shigo ajujuwan nan naku ta ga wani yanda za ta yi ta kokarin ta taimaka wa annan matan bai kamata a ce an bar su aka ba saboda shi daman haka tunaninsa yake kullum in ya zauna zai ce me wannan ko me wancan ko ya za a yi al'umma su zama wasu to da ya duba ya gani ga nawa inda site din yake to ba kawai sai ji ne an yi requesting cewa babana ya ce kaza ga letter din suka zo office dina suka kawo na ce to ai an gama zan sami time in je shine na je muka samu da ɗaliban da malaman muka zauna har aka yi hotuna na ba da slot cewa na karba kuma insha Allahu zan yi da ɗaliban da suke kusan society dinmu da sai gama makaranta zan yi attaching din su kamar su 300 in ga cewa an yi wannan skills din akan yanzu a kan haka muke kokari to abin da ya sa ma ban yi aikin ba saboda ina so in ga cewa jarin da na yi kokarin na ga cewa za su amfana tabbas ya zo hannuna yanda suna gama ga abin da yake na ga a cikin labarin ma kin ce kina neman tallafi daga gwamnati da ɗaiɗaiku tallafin ya zo ne ko kuma shi ake jira shi muke jira sai mun jira tallafin ya zo sai mu gudanar da aikin mu saboda aikin gaba ɗaya bai wuce 1 month 2 months an yi ba to shi kuma wannan shine mai wahala tunda ba zai yi kai wa 'ya'ya alkawari ba da tunanin ya za a in ka zo ka koya musu to za su fara tunanin cewa malama ya zami ba wai koyan ba jarin haka za su taimaka requesting jari kuma sai ka ce za ka tafi kuma nema to ai kafin kai abu ya kamata ka san me matakin abin yanzu in 1,000 ce ta samu zan san cewa to a ku 300 nan 1,000 ce wadda na samu tallafin da zan iya taimaka muku a kai amfanin sanin manya da sanin iyayena da suke da ƙarfi su taimaka wa al'umma tunda su dama iyayen al'umma ne ba wai ka san babba ya tafi a kawai bane in dai ka san shi dama shi tunanin shi kullun lissafin sa me za a kame na ci gaban jama'a to ni ina amfani da sanin ka don ka amfanar da mutane ba don amfanin kanki ba iya amfanin kaina ba ai ni alhamdulillah masha Allah to masu kallo da sauraro kun ga yadda tattaunawa mu ta kasance da Hajiya Sa'adatu Shehu Uba Sharada shugabar kamfanin Afnan Investment kuma shugaba ta gidauniyar Afnan Foundation kuma kun ji irin bayanai da zantuttuka da muka tattauna da ita musamman ma akan abubuwan da suke na ci gaba ga rayuwar mata a wannan jiha tamu ban sani ba nan gaba ma har za ta faɗaɗa zuwa a ƙasar baki ɗaya har wasu jihohi ma a dinga tururuwa ana zuwa jihar Kano domin koyon sana'a a karkashin wannan foundation ɗin naki to Hajiya kafin mu karkare ban sani ba wannan sako kike da shi ga hukumomi ɗaiɗaiku gwamnati da kuma iyaye akan yadda za a yi haɗa hannu da ƙarfi domin ceton rayuwar al'umma musamman ma 'ya'ya mata masu rauni. Ni dai koken da nake da su ga iyaye ma su manya mu ba abu ne mai wahala ba amma su ma abin da yasa suna dan ba mu menene ake cewa ƙasa a gwiwa sai dai ai ta zagi ana ta babu requesting na rashin daɗi ko kuma benefit kawai mutum ɗanka da ka ya zo guri so kake kaga ya zama wani duk wanda fa ya zama wani a rayuwa shi ya san wani kalubale ya fuskanta haƙuri a sa ma 'ya'ya haƙuri da nuna musu rayuwa duk inda za ka ce kafin fa wani ya zo kaza sai da ya kaza nuni saboda kullum akwai sanda ɗana zan fita mama mu ta ce duk sanda zaki fita in na zo guri sai ya hana ni zama ya ce ki gaya masa cewa ba ki gida kafin ki zo ki karanta mai to ki ce wa ɗanki karatu ya je neman ci gabansa ya zo kuma duk mai nema dole sai ya haƙuri akwai yanzu layin da nake akwai irin mutanen da suke ce ai ya kamata a ce kin wuce gurin kin a'a gaggawa ba ta sa ka je inda kake so ainihin ilimin nake so kuma tunanin nake so kuma lokacin da za a ce na je gurin a ce na cancanci in je ba wai in je a bani ba ban san me amfanin sa ba rashin zuwa ka karba baka san amfanin ba shi yake sa ka je inda kake so ba sanin amfanin shi zai sa zuwan kana zaune har inda kake ya same ka kamar yanzu da nake ta buɗe manufofi na da abin da nake ina zaune za a zo ana neman sa'adatu amma a yanzu a kafata da gwiwata da ko ina zuwa nake wani gurin ma in ka je sai ka ji kamar ma ba za ka ƙara zuwa ba to duk mu ma haka muke zuwa muke wannan haƙurin ana kai haƙuri dan da nasara haƙurin ta zo sai kuma kaga kamar ba a yi ba to shi ma da ka ganshi akan kujerar baka san fa ya aka ya zo wannan rayuwar ba to da haka iyaye sai kun sa ma 'ya'yanku wannan haƙurin su yi haƙuri amma manya
da gwamnati wallahi tallahi ba ta ƙasa a gwiwa, sai dai mu kanmu ya kamata a ce mun gyara al'amarinmu, kuma sannan mun gyara tarbiyyar 'ya'yanmu. Ba wanda zai maka tarbiyya a waje, tarbiyya tana farawa daga gida ne, idan ta zo waje sai a ɗora, saboda in kai wani idan ka ja shi a garin ka gyara shi sai ya kokarin ya lalata maka taka tarbiyya, to dole ka haƙura ka kyale shi. Amma idan iyaye suka tsaya suka nuna, to ɗan in ya zo kana nuna mai, to an saba da mai gaya mai a gida, kullum in na tashi sai an mun faɗa. Har yanzu an nuna ban wuce faɗa ba, kuma har yanzu gashi ka haifa ana nuna maka cewa a ƙarƙashin wani kake. To duk ran da ka zo a matsayinka na malami kana koya wa ɗa abu, zai ce to dama a gidan ma ai faɗa ake ma. Kullum sai in na haɗi yayye na ni mu 8 ne, idan ana sai su haɗu su 8 ɗin nan, kawai tunani nake in waccan ta karɓa wannan zai karɓa to wani abin ina ji ina gani zan haƙura da shi. To irin wannan tarbiyyar tana ƙara sawa gaskiya yara ko sun zo waje ba za su ba mu wahala ba, amma marasa tarbiyya sai kaga ana ta fama. To da haka na san cewa insha Allahu gwamnatinmu especially wadda muke ciki yanzu, gwamnati ce ta mata, da kwamishinoninmu da sanatocinmu da me zan ce ministocinmu duk ga su nan da mata a ciki. Duk da dai ni kungiyata ba ta 'yan siyasa ba ce, duk wanda yake kokarin ya taimaka wa al'umma ya kaci gaban al'umma ni nake tare da shi. To don haka ni ina san cewa in dai na je na kai kuka na bana tohuwa, in wannan bai karba ba wannan zai karba. To Allah ya sa mu dace. Masu kallo da sauraron mu, yadda tattaunawa ta mu ta kasance kenan da bakuwar mu Hajiya Sa'adatu Shehu Uba Sharada, kuma kun ji bayanai da ta yi dangane da batutuwa da ya shafi ayyukan da take gudanarwa a wannan cibiya ta. Hajiya, muna miki godiya da kasancewa a wannan zauren, da fatan kuma idan hali yayi nan gaba mun sake gayyata ki, za a sake samun dama a shigo wannan zaure namu insha Allah. To a madadin sashin shirye-shirye na gidan rediyo a Moscow da Yakubu Babangida Umar da yake sadan da ku, ni Mustapha bin Adam da na shirya na gabatar nake cewa mu kasance a wani makon a cikin wani sabon shirin idan Allah kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. And now da za ka fara rayuwa mai kyau. Da wani bayan da za ka yi masu sauraron mu da. Zaran mu mun warwaro, sakar mu mun yunkuro, Allah mamallaki na